Mr. Auta ne, Mr. Auta, Mr. Auta kenan. Bin yi zaton haka zaki mun ba, sai da asinki na ɗaura ɗan baki ce wai aure ba da ni ba. Bai yi zaton haka zaki mai ba, sai da asinki ya ɗaura ɗan baki ce wai aure ba da shi ba. Asha kuma na ji ɗaci kalaman so da take faɗa min ashe gurin ta sani kunci soyayya ta mini wani daurin da har ma abin iya cin abinci. Safa bare ta ina a damuwa zafin so bai bar zuciya ba. Ta a manya uzan fidda shi fili ya bala tunanin zani fada a so kece kika zama dalili ya bala tunanin zani fada a so kece kika zama dalili ga kisilar ki ina ta kuka bai yi zaton haka zaki mun ba. Bai yi zaton haka zaki mai ba, sai da san ki ya daura dan baki ce wai aure ba da shi ba. Wata ranar asabar ne ranar ba zan manta da ke ba, kina mini karya har da cewa ko mutuwa ma ba ta raba ba. Na kori Farida na kori Maryam suna kauna ta ba kaɗan ba, sun ban haƙuri sun ƙara bani silar ki ibin dawo da su ba. Da za a yi min da gami da karya kin mini soyayya ta karya na fada sai kika juya baya ina kukan fili da zuci ki kalla hawaye na siyaya dama ai an sha faɗa min ba aure na zaki yi ba. Bai yi zaton haka zaki mai ba, sai da san ki ya daura dan baki ce wai aure ba da shi ba. Ni zaki aure ashe kin shirya gadar zare ne gashi a yau ba ama a tare ina ta faɗa a cikin abokai na ke ɗai Aisha ta zana aure na miki so na miki kaunar da walla kuɗi ba zai siya ba. Ni na asha kuma babu daɗi ina mata kyautar zuciyata a sashen santa na buɗe